fresh Yahaya. Makiyan fa LB Charles Louis Kurgamuchi idan na zo ka wuri na kan yi sallama ku ce in zo kama da sarki a fada kun san maganar goge ba ta wuce ta gizo musamman dole wuri sai santa idan ma aka ce ga fresh ya zo ni ne mai watsa taro kuma na hada shi tun kamin hujja ta iso yau dai ayi ta kare ku zo mu ji yaron da ni dai ba zan fare mai watsa duka kaji da kukan kare wai za su firgita ni sai na ankare dole ne wurin saka za a tsatsare kalamai na ta fita sai na tattare sai na ina gama yaro zai gurgure kalamai na ta fita masu ma'ana tun da ka buɗe baki ka ci ka iya yanzu na zana haɗa ka da maliya bana tsoro zan saka ka a rijiya saboda tsaro na tafi na waiwaya inda kiɗi ya zo bana raka mashi bana duba girma zan dinga farmashi zan dinga rawar jiki wurin kai nushi kamin mutane su zo na gama da shi babban yaro